ko da kuɗi ko furi. Ja gaba kai zanu Masu canja kuɗin gaiba ai ba za ku ga mun faɗi ba. ko da kuɗi ko furi. Ja gaba kai zami. Masu canja kuɗi gaibu ne ba za ku ga mun faɗi ba. Ko da kuɗi ko furi. APC za ta ci. Ya birni ya Kano. Alhamdulillah. Muna karkara muna ta fama. Wallahi. Na ji kana zuwa zafar waka wannan wata waka ce kuma. San wannan wakar ba. Ba ka san ba rediyo muna kauye. Wannan ita ce wakar da president na satin. Limamu waka kenan. Muhammadu Rara Dauda. Allahu akbar. Ai wannan mutumin bawan Allah ne iya taimako ko a ina mutane suna haide shi. Ka san akwai wani sabon labari na girma president Muhammadu Buhari. Speak loud. To na tantan kuɗi ne? Ka ji labari ke. Muna kauye Tare da da wahala. shi da gwamnan banki Godwin Emefiele. Yana shirye-shiryen canza kuɗin Najeriya. Ai gaskiya ba daɗin harkar nan wallahi dan an ba mu abinci. Muna ta ba a kauye. To akan wannan gine mai girma president na satin. Rara. Dauda ka huce Rara. Mai gida kenan. Wannan Limamu mawaka za ka sai mu. Ka gane. Da ka tabbata limamu mawaka zan sai rara. Yau shi dai. Madalla. Ko da kuɗi ko furi. Ja gaba kai zanu Masu canja kuɗin gaiba ai ba za ku ga mun faɗi ba. ko da kuɗi ko furi. Ja gaba kai zami. Masu canja kuɗi gaibu ne ba za ku ga mun faɗi ba. Ko da kuɗi ko furi. APC za ta ci. Canja kuɗin gaibu ne ba za ku ga mun